alaikum. Da farko dai zan fara da godiya ga Allah da ya hana mu ga babban taro kuma na ji daɗi da malam Hausa na kai yana turanci na nuka yau ga ba ga zartanci na yau ba ne ka ce na kuma a da farko dai zan fara da bawa ango shawara ango kai ango kai na ango kai to ka san mu tsohon kwano muke mun riga mun yi mun gani don haka na san halin ɗan adam kowa dai harkar mu kasan dole ba a raba mu da mu'amala da mata yanzu duk wata yare da ka san tana kiran ka da dare kai sauri kai editin nan fata kamar shi ta hannu su mai buga ko audu fulamba wallahi ko yawo mai wanki da buga dan in ba haka nan ba na rantsi da billahi ladi sai dare ya wurin sa daji a koyi manokin wallahi sannan kuma maganar ɗan abin da ake basuwa alhamdulillahi a madadin ɗan uwa kuma abokin aikin mu mai gida ya riga ya yi kashe maraba ya yi gangame rufe ya ce ya sallame ɗan abin da za ku basu a shi ya basu alhamdulillahi kuma mun gode sai kuma yan mun tashi da nan to za a dawo min da na tura ni ma ya ɗan tim ne a dawo min da na tura babu damuwa kasa a shi ina zuwa ni ne ina zuwa an yi ta magana a gurin da wanda ba ke da ita ruwan nan kai ka tura mai gida na shi ya tura ya tura da sunan kungiya ai ya riga ya ce ya sa da sunan kungiya ka gane mai gida ai da baka faɗi kalmar kungiyar nan ba wallahi yanzu ya sa kai mala kai ka sa na